Idan ba manta ba, cikin introduction da muka gabatar na introduction to processor, mun yi bayani akan mun kawo misalai akan application na word processor inda muka zayyano guda uku daga ciki wanda su ne manya-manya. Daga cikinsu akwai Microsoft Word, akwai LibreOffice, akwai kuma Google Docs. To yau za mu ci gaba da tutorial ɗinmu akan introduction to word processor akan LibreOffice. Kamar yadda kuke gani, wannan shine word processor environment na LibreOffice. Nan ga nan wannan shine nan na farko, ga nan arrow ɗina yana nuna wannan da kuke gani shine ake ce ma title bar. Ga nan rubuta on title 1 LibreOffice writer, sunan software ɗinmu kenan. Wannan on title 1 ɗin ma'ana ba mu yi ainihin shi file ɗin namu ba mu mai suna ba, shi yasa ya sa on title, kuma 1 wato na ɗaya. Wannan da kuke gani ga su nan dukkansu tools ne, kowane tools nan yana da amfani, amma a gurguje za mu ɗauki muhimmai daga cikinsu mu yi bayani a kansu, wanda idan su kaɗai idan mutum ya san su zai iya ƙirƙirar document, zai iya yin typesetting na application ko research project ko reports da sauran documents. Zai iya ƙirƙira su da wa'annan tools da za mu yi bayani a yau. Wannan farko bayan magana akan title bar, sannan akwai menu bar. Menu bar su ne wa'annan ga su nan wanda da an rubuta sunayensu ɗin nan, wannan su ne ake kira da menu bar. Ga file, edit, view, insert, format, style, table, form, tools, window, help. Wa'annan su ake kira da title bar. Su ake kira da menu bar, sorry. Title bar shine wannan na sama, wannan kuma su ne menu bar. Bayan menu bar muna da standard toolbar. Standard toolbar su ne waɗannan ga su nan wanda ba a rubuta sunayensu ba ɗinnan. To bayan su kuma muna da formatting toolbar. Formatting toolbar su ne waɗannan wanda ake amfani da su wajen caccanza document, a canza mai format, a sa mai style da sauran abubuwa ga su nan su ne wa'annan. Misali, za mu ɗan yi misali a kansu a gurguje. Bayan domin masu kallon mu domin ku fahimci yadda suke, sannan akwai muna da text area, shine nan gurin inda rubutu ke bayyana, duk rubutun da aka yi yana nan yake bayyana. Daga ƙasa kuma muna da status bar, ga nan wanda take bayyana mana peji nawa ne, abubuwan, ita ma tana da amfani sosai. So kamar yadda kuke gani dai, shi wannan file a nan ne in za ka ƙirƙiri file, in ka shigo cikin environment ɗinka, software environment ɗinka, nan ne za ka danna. Ga nan da ka danna shi ka yi right clicking zai buɗe, ga nan new document, new za ka yi, idan open
existing za ka yi, wanda ya riga existing, wanda ka riga ka ƙirƙira in shi za ka, template ne duka ga nan. In saving za ka yi a nan file za ka iya yin duka wa'annan. Sannan wannan edit ne, idan za ka yi editing ka ƙara wani abu ko ka rage wani abu ko ka goge ko kuma ka canza wani abu daga yadda yake, za ka iya shiga edit. Nan kuma view ne shi ma, then shi ma amfanin shiga nan idan ga wannan nan drop down nan abubuwa dukan ga nan toolbar, status bar, view din nan shi duka ya ƙunshe su, ga web nan ga layout, dukan su duk wanda ka danna za ka iya wannan ɗin shi, amfani da shi. Then insert shi kuma da shi ake amfani wajen sanya hoto, table, sauransu. Format shi kuma in za ka canza nau'in rubutu ko wani space da za ka kake so, in kana so kai spacing ɗin rubutunka daga sama daga da zamana tsakanin layi da layi spacing ɗin shi, ko align text kana son rubutunka ya koma gefe ko ya koma ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, ko kuma ya daidaita kada ya zoɓa ta ko ina ko ya tsaya santa. Sai form, shi kuma form shi kuma in kana son ka ƙara wani in kana son ka yi design na form ko kuma ka ƙara wani level wanda a cikin document ɗinka inda za ka ɗan yi wani rubutu wanda za ka wannan. Sai tools wanda ga nan sun spell, idan kana son ka gane spelling ɗinka ya yi daidai, automatic spell ga nan, language, word count, daga ainihin adadin word ɗin da ka rubuta, then sai window, wannan kenan. Wannan su ne a gurguje aikin formatting toolbar. Sannan menu bar, sannan muna da formatting toolbar. Formatting toolbar ana amfani da su ne wajen formatting toolbar ana amfani da su ne wajen canza format na rubutu. Wannan bold idan kana so rubutu ya ƙara baƙi, nan italic idan kana so rubutu ya ɗan shagiɗe kada ya tayi straight ya ɗan yi design. Wannan new underline idan kana son ka underline ɗin text ɗinka. Sannan ga font size shi kuma idan kana son adadin girman rubutunka yadda kake son shi, ga nan da ka taɓa shiga drop down nan sai ka zaɓi size ɗin rubutun da kake so. Sannan wannan color font idan kana son ka canza kalar rubutu, ga nan da ka latsa shi duka ga kaloli nan wanda duk ka zaɓa to shi rubutunka zai kasance. Yanzu kamar yadda na zaɓi ja, kun ga rubutuna ya koma ja. So wannan shi ne a gurguje. Sai shi kuma wannan align left, kamar yadda na yi bayani yana cikin nan format. In kana son rubutunka ya daidaita ta ɓangaren hannun hagu, wannan kuma center in kana son ya daidaita center, wannan kuma in kana so ya daidaita ɓangaren hannun dama, wannan kuma in kana son ya daidaita ko ina kada ya justifying kada nan ya zoɓa nan ya zoɓa, kada ya zoɓa ta ko ina, shi za ka danna. Then ga toggle unordered, shi kuma wannan shi ne wanda in kana son za ka sa alama ta bulletin ko wani ɗige-ɗige da ake sawa wajen farkon rubutu, shi ne za ka danna ka zaɓi wanda kake so sai ka yi amfani da shi.
sannan akwai line spacing, shi ma ga nan in kana son shi. So a ƙasa kuma kamar yadda muka yi bayani wajen status bar, wannan adadin page ne da ka rubuta. Yanzu muna kan page 1 ga nan ya rubuta. Character ɗin da muka yi word 10 ne, ga nan ya nuna mana. Page kuma style ɗinta default US, ga nan ya ce mana turancin da muke amfani da shi US ne. Nan kuma yanayin ga nan wannan blue ɗin da muke gani, yanayin pagin da muke amfani da shi single page ne. Inda mun sanya multiple page zai nuna mana page guda biyu. Haka zalika in muka sa double page zai nuna mana shi ma page double page. So wannan shine tsarin da ake amfani da shi. Wannan kuma zooming ne in kana son ka ƙara girman pejin ka ko ka rage shi za ka yi amfani da shi. So a taƙaice wannan shine abin da Microsoft Word environment ya ƙunsa, wato tools da ake amfani da su wajen creating, editing and saving document. Sai ku ci gaba da bidiyon mu. A next tutorial ɗinmu za mu fara creating ɗin document, yadda za mu ga yadda kowane abu yake aiki practically. Mun gode.